rudani, kun ganni na cikin rudani, rudani, waiwa. Dayar Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dayar Curry farin cikin masu gida. Kulashi manyan kyautuka a gasar mu na garabasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem. Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa, amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe mayar da kuzari ko a cikin hamada. Renonet, gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Sira da amince su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar mai kaunar Allah. Shi ya ce ni yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa mai komai dan Allah. Renonet gidan data gidan sauki, hakika kowace data Renonet ta fi. Renonet gidan data gidan sauki, ku kyale kowa
kowace data Ranonet ta fi. Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida. Ajiya, mu je ofis ɗina sai mu magana. Mu yi magana a nan tunda na ga ka fi son nan ɗin. Hajiya ina wuni. Ba gaisuwa ki na zo karɓa ba. Ka gane wannan ko? Ai Sa'ida ce, na gane ta Hajiya. To ina so a sa mata kujera da tebur a ofis ɗin nan ta yi aiki kamar yadda kowa yake aiki. Wannan umarni ne nake baka. Saboda na san halinka, na sha yi maka magana in ce ga abin da nake so kuma ba za ka yi a lokacin ba. To ba damu Hajiya, insha Allah za a yi da abin da kika ce. Ba insha Allahu ba, to ka sa ta a ranka. Saboda na saba baka umarni kuma kana sabawa. Idan hakan ta kasance, to zan ɗauka ba ni na haife ka ba Kasim. Zan gani in na isa da kai ko ban isa da kai ba. Ki haƙuri da abin da kika ce Hajiya, shi za a yi. Sa'ida, za ki zauna a nan, za ki yi aiki tare da su. Kina ji na ko? Zan koma, zan ga idan na isa da kai ko ban isa da kai ba. To Hajiya. Sahura. Yau baki da wanda zaki je ki gaya wa ne Sahura? Gada gida Hajiya. Sai da safe. A'a. Ban ga Asma'u ta fito ba. Kuma ita ma wacce suka zo tare ban ganta ba. Na'am Sidi. Kun haɗa Hajiya? Mun haɗu da Hajiya, ta zo ta same ni na dawo da Asma'u. A ina ta kiran wayarka. Baka ɗauka ba in ce ma ga Hajiya nan ka ɓoye Asma'u. Na bar wayan a ofis ne. Ka kore ta ne? A'a, bata kore ta ba. Ni abin ma ya ban mamaki. Kawai dai an zo mun da Sa'ida, ka san Sa'ida wadda da aka ce an fasa aure na da rufai da ita zan aure na ta da ita. Sa'ida tana cikin ofis din Asma'u, ita ma anan za ta fara aiki. Aiki kuma? Mana. Kaga kana ji? Mu je ofis mai magana. Kai, amma da wannan harkar akwai matsala. Ashe me yi mana maganin ta aka kawo kamfanin nan? Bilkisu, da kin sa ma ranki haƙuri akan Asma'u. Tunda dai duk ramin da kuka haƙa mata sai ta fita. Ita kanta Hajiyan ta haƙura ta ƙyale ta a bakin aikinta. To alhamdulillahi. Ko ma dai menene, na san wannan abin shigo ba zurfi ake yi mata. Na sani. To ko ma dai menene, ai ta yi nasara tunda dai har yanzu tana bakin aikinta.
sa ya fota zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina bacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi una ina rasa ya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah Barka dai. Yawwa ofisa, ya aiki? A lafiya kalau. Ya hanyar? To alhamdulillah. Wadalla. Ya naga ba nan ba a motar taka. Wallahi mun yi doguwar tafiya ne, so kunan muka tsaya mu dan yi sallah kuma sai naga ba nan ba a jiki. Su ta faɗi a hanya, amma akwai a baya. Kai, duba motar nan kaga akwai nan ba. ranka ya daɗe akwai a baya. Ok, shi kenan. Lauke ba matsala, Allah ya tsare. Allah ya tsare. Barka dai. Barka dai. Alhamdulillah. Ya hanya? Wallahi alhamdulillah. Madalla. Daga ina ka? Daga nan cikin gari muke, za mu je ƙarshen bodan nan. Nan kurkusa za mu je yallaɓai. A'a, daga ina zuwa ina? Shi bai da suna gurin? Da mun tone yanzu garin da yake gaban nan. To anan ne za mu je. Ni ba wannan maganar nake tambayar ka ba. Ina tambayar ka daga ina zuwa ina. Shi garin bai da ni suna? Kaga, kana ji na? Ɗauki wani abu ka ba su sha ruwa. Ni ga tambayar da ne muku. Labai ai ba wai matsala bane ba. Ba sauri zai ba ga dai wannan abun da ya labai. Yawa. Allah ya sha. Ba da shi labai. To shikenan mun gode. Mun gode labai. Ai mu je kawai. Daga ina kuke? Dala wasa ce, dala fa ba wasa ba ce. Sule, you're under arrest. Mu ne suwa? It's okay. Zai iya tafiya. Thank you, sir. Thank you, ma. Thank you.
Ya kika gani guy din da muke interview shi yanzu? I don't think ya kamata mu bata lokaci mu ce za mu yi screening ɗinsa. Saboda a cikin duka candidates ɗin shi ne performing worst. Really? Yeah. Next person. Assalamu alaikum. Sannan ku. You're welcome. You can have seat. Okay. Let me have your document. Okay. Ma. Excuse. Oh. Sorry. It's fine. Sunanka Salim Likaido. Yes. Haka ne. Biba. Na'amma. Yau Biba ke ce a gidan namu? Wallahi umma dama na zo wucewa ne nace bari na biyo mu gaisa. Gaskiya ne kin kyauta Allah ya miki albarka, amma dan Allah dan Annabi Biba ya kamata a ce ki yi aure. Da auren ki wancan ya mutu har yanzu biki yi aure ba, ya kamata fa ki yi aure. Kin san zaman da nayi da waccan kishiyar tawa, na sha wahala. Shi yasa nake tsoron yin aure. A'a, ai addu'a zaki yi kuma ki bar wa Allah zaɓin sa. Shi fa aure alkhairi ne. Yanzu ni ba kya gani mu uku ne fa a wajen Alhaji. In ban faɗa ba wanda zai ce ina da kishiya kowace gidanta daban. Dan Allah ki daure kin ji ko? Ai umma ko na da ne. Kishiyoyin yanzu ai masifa ne. Shi yasa nake tausayin Zara da barista ya ce zai ƙara aure. Anya umma kun sani kuwa? Ai mun sani Biba. Ai tun lokacin da barista ya zo ya faɗa mata zancen auren nan ta zo ta faɗa mini. Da ta zo ta faɗa min shine muka zauna ne da mahaifinta muka yi mata addu'a muka yi mata nasiya. Umma kenan. Shin kuna da labarin yarinyar da zai aura kuwa? Yarinyar fa ba a gidan mutunci bace ba. Duk da ma yanzu an fasa auren. Subhanallahi. Ban gane an fasa auren ba. Wani mugun abin Zara ta aikata duk faɗan da muka yi mata da nasiya ni da mahaifinta wato bata ji ba kenan? A umma, Zara fa ba abin da ta yi. Da ya tashi auren ma ta karfafa masa gwiwa sosai. Kawai da yarinya ce da aka yi gwaji aka ga tana dauke da wasu cututtuka shine aka fasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cututtuka kuma subhanallahi. Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah ya yi mata. Gaskiya Zara ni bata faɗa mun ba. Wallahi umma ni ma na ji na ta da ita cikin damuwa ne shine take yi min bayanin abin da ya faru. Ai dole ta shiga damuwa. A ce mutum yana dauke da cututtuka, Allah mai iko. Ubangiji Allah ya bata lafiya. Amma ni fa wallahi umma murna ne fa. Haba Biba. Ai murna ciwo aikin banza ne. Kai fa baka san yadda zaka kare rayuwarka ba. Biba tun kuna makaranta nake miki faɗa, amma yanzu wannan halaye naki har yanzu suna nan biki daina shi ba. Ki sauya halinki dan Allah. A'a wallahi umma, Allah na sauya. Kawai ni gani nace kamar idan barista ya ƙara aure kamar Zara za ta shiga matsala. Daga ta Biba, kar mi haka da ke. Ya kamata ki karfafa wa ƙawarki gwiwa. Ai abin da Allah ya halitta mu bai kamata mu haramta shi ba. Ba kyau, haba Biba. Ai tun da barista yana da ikon da zai iya ci da gidansa, Zara fa bata rasa komai ba. Auren da za a hana, auren da namiji ba zai iya ɗaukar nauyin mata biyu ba, ko a addini wannan bai halatta a bar shi ma ya aure ba. Haka ne, umma to ni bari na wuce gida, na ga yamma ta yi. To za ki tafi? Wallahi umma. To ki gaida su Hajiya ko? To za su gaida mutan gidan. To shikenan. Allah miki albarka. Amin ya Allah. Ikon Allah. Kai jama'a, kai ta tsintar wake, kai ta tsintar wake ba kakkautawa. Garwashi yana da zafi. Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta
An-Nur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman An-Nur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zakulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban. Ya kai ga cimma nasara domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna HepaCure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa diaphragm da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinni, cibiyar An-Nur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita za ka iya tuntubar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano. Muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau. Mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma kasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai kasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A kasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Kasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Kasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna kasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka. Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida. Wato ba ƙarya, shi sa suka yi wa kansu da laƙabi da cewa Incense Palace fadar ƙamshi. Nan na tunkara na haɗo wa 'yata turaren wuta, kumura, madarar turare, kuma kin san turaren su idan kika sa a ɗaki sai sati biyu ƙarshen bai fita ba. Yanzu na ji bayani, shi yasa da na shigo gidan na ji kamar alharamai. Daga matan gwamnoni, matan masu kuɗi, matan shugabanni, sanatoci, shugabannin ƙasa, gidan sarautan da yake jin ya isa. Ki ce shine sirri. A Incense Palace fadar kamshi muna gabatar muku da sabon box ɗin da muka yi launching, wato Majesty Box. Wannan package ne da zai ba ku damar gwada turarukan Incense Palace on a budget. A cikin package ɗin mun saka muku long lasting turaren wuta wanda za ku iya amfani da shi a gida da kuma kaya. Sannan mun sa muku long lasting designer oil perfume wanda maza da mata za su iya amfani da shi. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku wannan Majesty Box ɗin. Ga wanda suke son joining classes in Incense Palace, muna online class akan naira 20,000. Duk inda kuke
za ku iya joinin wannan class ɗin. Sannan kuma ga wanda suke son fara sarin turaren wuta a wurinmu, za mu ba ku sari ku fara business ɗin turaren wuta. Ku ziyarce mu addresses ɗinmu kamar haka. Za ku iya samun shaddoji, atamfofi, manyan lesuka irin na kecere ne a wannan shago namu wanda ake kira shopping hall. Babu abin burgewa illa ga za ku samu turarurruka kala-kala masu ƙanshi irin wanda kuke so. Ina gabatar muku da katafaren shagonmu wanda ake kira da shopping hall, wanda yake garin Kano a SKY Plaza da ke nan kan titin Zoo Road. Kamar yadda kuke gani a wannan shagon za ku samu laisuka, atamfofi, jakunkuna, mayafai, sarƙoƙi da duk abubuwan da ake bukata na mata. Haka zalika a shagonmu mai suna Shopping Hub za ku samu turaren wuta masu ƙanshi irin wanda suke kama cikin daki. Kamar yadda kuke gani wannan ready-made riguna ne na yara wanda ake yin su wasu da atamfa, wasu da leshi, wanda kuma muka sarrafa muka yi su a cikin wannan shagon nan. Za ku iya samun mu a shop number 4 SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road. Shop ɗin yana kallon Unity Bank. Za ku iya kiran mu a wannan lambobin wayar kamar haka. Kamar yadda kuke gani nan kaya ne na kecere ne, luxury, sannan kuma muna kawo abaya wato da sarƙoƙi na wuya har ma da kayan kwalliya wato kayan makeup. Duk abin da kuke so da ya danganci mata, yara, iyaye, manya za ku same shi a shopping hall. Muna nan muna jira sai kun zo. Yawwa, wai don Allah ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne? A cikin application ɗin VTUMate nake biya ƴaƴana kuɗin makaranta. To maganar kuɗin wuta fa ta ya kake biya? Ta hanyar application ɗin VTUMate data. Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai? Duk dai ta VTUMate muke saya. To data ba? VTUMate data mana. Yawwa, wai dan Allah ta ya kake bin subscription na talabijin ɗinka na gida ne? VTUMate mana. To yaranka ya ta ya suke duba jarabawa? A cikin application ɗin VTUMate ta nan nake duba sakamakon jarabawar ƴaƴana. Wai ba haka ba, ya kuke ƙaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer. Karfin data VTUMate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba. Barkashi. Alƙur'an ka ce an dade ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne. Wallahi ni ma wannan hanyar zambi. Ga hanya mai sauki? Ba. Kai. VTUMate. Ba na rike wallahi. VTUMate data ga sauki ga sauri ga inganci. Ku biyo ni. VTUMate ba da yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna su ma suna iya turo maka. Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTUMate a sauƙaƙe. Garwashi yana da zafi. Kana nufin kuma ya tafi normal my dear? Na faɗa miki fa. Yadda kika san na rufe musu baki komai na yi kawai za ki ji ana yes. Yes. Kai Allah ya girma yake ina faɗa miki. Ai ina cikin matuƙar farin ciki banda yamma ta yi. Da yau zan juyo gida zan in zo in ganki. Wallahi kin ga wata lambar take ta kira tun da muna magana nan da ke. Musamman ki kira na ba amma abin da yake mamaki shine to waye ma zai samu wannan lamba saboda na gaya miki ba jiya na sai wannan layin. Kuma waye zai samu layin nan ma da za a kira na da shi. Ka manta ka ce ka kira shi da namba? Masoya ke. Kai, subhanallah. Masoya bari zan kira kiran Allah ya daga wayan nan dai. Na ga ana ta kira yayi yawa kira. Ina so I love you. Yauwa mun yi magana da ciyaman ke ce Sa'ida ko? Ni ce. Yayi. Kamar yadda Hajiya ta umarta za ki fara zama a ofis din nan yau zuwa gobe za a kawo miki abin zama da kuma appointment letter ki. Kan yayi kyau. Yawa muna ta tunanin matsayin da ya kamata a baki amma kafin nan za ki zauna a matsayin mataimakiyar Asma'u ita ce HR din.
hakan yayi ba matsala ba? Babu dama, hakan yayi. Lokacin tashi yayi, zuwa gobe za mu miki ƙarin bayani. Asma'u. Na'am, manager. Zan wuce. Tafsir da safi. Thank you. Ke ce Asma'u ko? Ni ce. Ni dai zan tafi lokacin tashi yayi. Sai da safe. To ai ni ma ya kamata in tashi in tafi gida tun da yamma yayi. Okay, to mu je sai a rufe office ɗin ku. Okay. Sahura, wai ni wannan yarinyar da Hajiya su ciyaman ta kawo kamfanin nan ta ce lallai a neman mata aiki a kamfanin nan, wai wace ce? Ina ce a gaban ki ciyaman yayi bayanin wace ce ita. Haka ne, a gaba na yi bayani kuma na ji komai, to amma ya kamata mu san 'yar wane ne ko kuma 'yar wace ce a garin nan. Ke ni matsalata da ki, ba dama a yi magana arziki da ke, ban san lokacin da zaki waye ba, sai kin juya wa mutane magana kin mai da ita wani abu. Dama yanzu nake cewa ai zan kira ki in ce ki fito mu tafi, dan ta unguwar ku zan wuce. Ban sani ba dai ko ciyaman din ne yau zai kai ki. Kin ga zo mu tafi. Mu je. Taɓija. To ni an isa ma ai ba ni? Ai ni ma sai na je na ga ƙwalƙuwar daka na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Za ka tafi masallaci na gama lokacin bai karasa ba. Ai gara na je na yi lazimi. Kin san na fi son in samu tsawon gaba. Gaskiya ne, ya kamata. Abba! Mardiya, yaushe za ki girma kin taho abba me ya faru? Dan Allah mai ji da kake bata mata farin cikinta. Daga ganin yanayin ta fa cikin farin ciki take. Wataƙila akwai labari mai daɗi za ta bamu. Ga mai Mardiya menene? Abba dama mun yi da Salim ne ya samu aiki. To sun ce ma gobe ya yi reporting ya fara zuwa ofis. Alhamdulillah Allah mun gode maka. Ikon Allah. Kai, ai ban taɓa tunanin ma za a samu aiki nan da wuri haka ba. Wannan fa alfarma aka yi. Lallai director admin ya kyauta min. Domin samun aiki a wannan zamani a wannan ma'aikatar ba fa ƙaramin abu bane. Kaga darakta yanzu sai a yi bikinsu cikin kwanciyar hankali kowa yana da abin yi. Haka ne, Allah ya sa a yi da mu. Amin ya rabbi. To an bani zan koma ciki. To shi ke da Allah ya miki albarka. Kin ga bari in je masallaci don na samu sawun gaba. To Allah ya tsare. Amin. A je a yi addu'a, kaga addu'a ta yi rana. Alhamdulillah ya Allah mun gode maka. Kaga jinkiri ashe alheri ne. Gashi dai jinkirin Mardiya ya zama alheri, wai ba ma a Kano za ta zauna ba a Abuja. To Allah na gode maka, Allah na gode. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi, yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni. Wallahi ta tabbata ko duniya za ta haɗu a kaina ba zan taɓa yadda a ce a sama'u ba a tsafi take yi wa ciyaman ba. Wallahi. Yanzu Bilkisu, menene ribanki
na cima Asma'u mutunci a gaban baƙuwan ma da bata san komai ba sai kin nuna mata? Ƙarya nai da kanta fa Hajiya ta kaya yarinyar nan amma yanzu ya gamma a tare ya ɗauki wata ƴar talakawa wata bata ma san me daɗin mota ba ya tafi da ita ya bar yarinyar nan a ƙasa. Allah shi kyauta. Ki yi haƙuri kin ji Sa'ida wannan masifar mun saba ganin ta a gurin wannan mayyar yarinyar wannan ba shine na farko ba saboda ina mai baki haƙuri ki kwantar da hankalinki ki yi haƙuri. Kina ji tunda muka taho baki ce komai ba ya kamata akwai wani abu ki magana. Kin ga gida za mu je ba na so ki tafi da wannan murɗin ko? Daga ma tukunna tsaya me yake faruwa? Ciyama yanzu duk abin da ya faru ofis har za ka tambaye ni abin da yake damuna? Asma'u bayan wannan akwai wani abu bayan abin da ya faru a ofis nan na gane ki akwai wani abu da kike ɓoye mun kuma wanda ba kya so ki gaya min. Ni ba abin da na ɓoye a raina amma dai lokaci yayi da ya kamata na bar kamfani dan Allah ka bani. Asma'u me yasa ba kya so na? Yaya za ka soya min magana? Dan Allah ka kalli bukatata. Hajiyarku ta zo da kanta ofis ta kore ni sannan yayarka ta zo ita ma da kanta ta kore ni yanzu kuma Hajiya ta zo bata kore ni ba amma ta kawo wata wadda take so ta zama madadina wacce take so ka aure ta. To ta ya zaka ce ba zan bar ofis ba? Kaga ai wannan ya nuna kura da hali kenan. Ni dai dan Allah ka banni na tafi. Asma'u har yanzu baki bani waccar amsar tambayar da ne miki ba. Me yasa ba kya so na Asma'u? Ni ban gaya maka ba na san ka ba. Asma'u ko baki gaya min ba alamun ki sun nuna. Kuma ni kullum burina a rayuwata shine in ganni tare da ke a kusa da ke a koda yaushe. Amma ke kullum burin ki shine ki nisanci ni. Shi yasa kullum kike nuna min cewa ba kya son rayuwa tare da ni. Amma ya kamata ko da su ɗaya ki tambaye ni ko kuma ki nazari ki san da babban dalilin da yasa nake son zama kusa da ke nake son rayuwa da ke saboda ba na iya yin rayuwa mai daɗi idan kika yi nisa da ni. Wannan dalilin ne yasa na kawar da kaina ga kowa da kuma komai kawai saboda ina son ki ina so in kasance tare da ke a koda yaushe. So na hakika so na asali Asma'u so na Allah da Annabi nake miki amma ke kwata-kwata kin yadda ake so ni me zan miki da Allah da Annabi ke so ni ki gaya min ko da sau ɗaya ne kin ji kin gani ko Asma'u duk lokacin da zan fito da waɗansu abubuwa sun riga da ke cikin zuciyata in miki irin waɗannan maganganun Asma'u kuka kike yi akwai wani abu ɓoye a cikin zuciyarki wanda ya kamata a ce kin faɗa amma kina jin tsoro ki haƙuri ko mai ki sanar da ni babu abin da yake damuna kawai na gaya maka family issue ne kawai kuma ina tsoron kar Hajiyarka ko matar yarka ta ƙara dawowa ta ci mutunci. Asma'u kwantar da hankalinki Hajiya ba za ta ƙara yin magana kanki tunda har kika ga ta zo wannan karan bata ce uffan a kanki to ina mai tabbatar miki ba ta ƙara magana a kanki anti Zahiya ma ba za ma ta ƙara dawowa ba tana ta ƙara magana a kanki in dai wannan ne matsalarki wallahi ba wanda zai ƙara yin magana a kanki. Kaga ni ka kai ni gida kanwata Salamatu ba ta da lafiya ina so in je in ga halin da take ciki. Kin ji ba? Ani na san cewa dama akwai wani abu a cikin ranki da ke damun ki wanda ba ki iya ba. Menene ke damun Salamatu? Amai da gudawa take yi amma kuma jikinta da sauki. Ya kamata mu je a kai ta asibiti ko? Na gaya maka ta samu sauki fa ta warke. Garwashi yana da zafi. Zuce sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban doktan yana nan yana kula da duk jama'an nan. Sassauci. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗin mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalanka. Sai kuma wanne?
sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauki ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu alhamdulillah. Yaro, don Allah gakka cuta. Diyata ta ma'u ta sayo mana wani man girki mai daɗi. To ya ƙare, na rasa inda zan samu shi. Shi na an kace min in taho kasuwar ka. Ai yanzu babu wani mai daɗi da inganci da magidanta suka fi amfani da shi irin sabza. Shi yaro sabza ta ce masu Baba, wannan shi ne sabza. Shi ne sabza. Farin cikin iyali da ƙayata baƙi idan sun zaka gidanka ya zama wajibi. Don daɗi ne da morewa ta da iyali. Kai ma bai naka don ka ji daɗi da iyalinka. Ma'u, don Allah ki fito dinan nan fa an riga an fara. Ko ke dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa zamu cikin mutane? Kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne. Ina ne kuma Sara? Sara Jawari. Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso. Su fa sun bude sabon shago a nan opposite Ni'ima, dan haka suna cin kasuwar dare ki tashi mu biya yanzu. Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara din nan kike zuwa kike siyan tsomon gwal din nan sai ki zo mi kike ta baza capacity? To, tsaya kallon ruwa faɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa. Idan na sai tsomon gwal, na hada shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma Hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya. Kada dai ku manta, banda shagon mu na kasuwa, muna nan a sabon shagon mu, Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel. Sara Jewelry, duniyar ado. Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado ga Sara fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata. A shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala musamman a fannin ɗora mutane akan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi miliyan 1.200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Kiya a yau din nan har yau bamu zauna ba, bamu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari. Akwai membobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala, su akwai cin ɗin karta kwana. Insha Allahu za su je duk inda mutum yake in shiga yanayi ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti, kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana
kan cewar in an samu irin waɗannan mutanen a je a same su da gaggawa a saka su a cikin wannan tsarin a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata wannan shine mandate ɗinta, wannan shine hurumunta, wannan shine aikinta na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su lafiya mai inganci kyauta. Wallahi network din nan yaki na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaki halbawa. Hajiya gaskiya ba wannan magana dan Allah Hajiya ga mai POS nan. Malam mai POS kuma kaga dan Allah ka yi hakuri tunda dai ga account number ɗinka idan na je gida na network ya dawo sai in saka maka kuɗin ka. Dalla ina mai POS din nan. Karfa kai da renu wayo ne sai kaga alert ba. Karkai da ba. Karkai dan nan. Kaga tunda abin ya zo da haka duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar bana so. Hajiya wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwo ba. Haba dan Audu wai kai me yasa kullun sai kai fada da customer ne? Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan Hajiya kace ba ta da kuɗi? Kaga malam wallahi kaya na siya a wurin shi data ya kyalbawa nayi na tura yaki. Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama. Raba gardama? Hajiya ya zo. Nagode. Ka ga kuɗin ka? Na gani. To Hajiya Allah ya kiyaye hanya. A'a dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka? Dorosop kenan. Ita ce raba gardama. Dorosop data? Allah ya kiyaye hanya. Abokina zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan? Dorosop. Ba dadi. Shi san ya sai ga mutane ta doro a wurin. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data shi ya san yadda ke ga musu. Me kuke jira ne? Sauke manhajar Dorosop a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosop datar fita kunya. Garwashi yana da zafi. Sa'ida, ya naga kuma kin da ranki a ɓace. Ke da nake tunanin yau zaki dawo cikin farin ciki zaki haɗu da Kasim? Mami, an ci mutunci na, an walakanta ni. Dama Kashim yana da wacce yake so shine Hajiya take ta cusa ni. Ban gane abin da ke so ki faɗa min ba Sa'ida. Yau na fahimci duk wani abin da ke faruwa Mami. Kasim yana da wacce yake so zai aura kuma sunanta Asma'u. Asali ma wacce Hazim yake so ya aura ta taɓa aure har yaran ta biyu kuma yar gidan talakawa ce. Ana ma zarginta da cewa tana auren masu arziki ne kawai saboda dukiyarsu ta raba su da su. Shi yasa Hajiya ba ta so ya aure ta, ta tursasa masa dole sai ya auri wannan kanwar anti Zakiya, wannan yarinya ko daddiyar. Mami, wata ta dinga yi min habaici da muka je asibiti, kin gane ta ko? Na gade ta. Rafai da ba? Sunan ta kenan. To shine yace ba zai aure ta ba saboda ana ma gobe ɗaurin auren yace ya fasa ba zai aure ta ba. Kin san Mami Hajiya ba ta yi miki bayani ba. Shi yasa take ta tusa masa ni saboda ya aure ni kuma bayan ba so na yake yi ba. Daga baya dai an gano cewa ita matar Asma'u asiri take yi. Shi yasa aka dakatar da auren ni da shi. Mami, wata ce da muke aiki tare da ita a ofis din, sunanta Bilkisu. Ita take ta bani labari har muka zo gida. Asali ma mun ga Kashim a hanya amma yayi kamar bai san ni ba. Ya wuce ko lift bai bani ba sai na na hau na dawo gida Mami. Daga yau ba zan ƙara komawa wannan ofis din ba. Ba zan ƙara komawa ba. Ni ina ganin bai kamata ki daina zuwa kamfanin nan ba. Tun da Hajiya Laila ta kai ki da kanta, ina ganin tana da wani manufa ne. Don haka ni ina ganin bai kamata mu sare ba. A gaba na fa Mami Kasim ya dauki wannan matar kamar bai san ni ba. Ni Mami daga yau ba zan ƙara komawa wannan ofis din ba. Ba zan ƙara komawa ba. A'a Sa'ida, kar ki faɗi haka. Hajiya Laila na ƙaunanki kuma tana ƙaunanki a Kasim, kuma ke ma kanki kina son Kasim din nan. Tabbas ina son Kasim amma ba zan iya jurar wulakanci ba. Ke kin sani tun kafin na yi aure nake son shi. Ni fa na gaya miki ba za ki fasa zuwa aikin ki ba. Don haka yanzu ki tashi je ki yi wanka. Za mu sake yin magana daga baya. Shikenan. Kai me ke damun ka ne, madam? Wato Abbas, gaba ɗaya rayuwata ta zama wata iri. Ba na jin daɗi kwata-kwata.
komai ba daɗi. Da abu ya yi gaba sai ya dawo baya, a yi gaba a dawo baya. Na rasa inda zan sa kaina, komai bai min daɗi. Wani lokaci sai ga kamar ko ba da sa'a ne. Ba haka ba ne. Mudan ina son ka sani, shi fa rayuwar mumini haka yake. Daga wannan sai wancan jarabtar haka Allah yake masa. Shi mumini baya huta. Wannan shi isa mafi akasarin lokaci malamai sukan yi kokarin su wa'azantar su yi mana nuni da shi mumini dama ya dauka ita duniyar karkab kamar kurkukunsa take. Wannan haka ne. Wato ka san wani lokaci Samira kamar mai isko kai. Kwanakin baya ta tsintu komai lafiya lau, wallahi ta dawo kamar ba ita ba. Kuma hakika na appreciate ina jin daɗin zaman mu da ita. Amma all of a sudden kawai ta canza, ta koma back to square one, ta dawo the same abin da take din babu abin da ta bari. Madan banda abinka masu iya magana sukan ce barin hali sai mutuwa. Ko da ke ni ba ma kes ɗin Samira ba, ya ake ciki da kes ɗin Zubai da Nemi? Ma'uci. Hello? Ya jikin naka? Ai na warke sosai ma'u. Har ma na fara fushi da ke baki zo kin duba ni ba ko? Kai rufa min asiri, gidan ka zance in duba ka? Amma dai tunda ka samu lafiya to alhamdulillah. To ma'u na gode, ya kai yanzu? Dama ina so in ganka gobe, in dai har ba damu. I'm available anytime. Zan iya zuwa ofis ɗinka? Za ki iya zuwa ofis in dai ba wani abu. Amma kuma ya na ji muryarki kamar akwai wata damuwa. To Allah ya kai mu. Na gode. Wato Mala, idan kana waya da Ma'u, fuskar ka kawai mutum zai kalla ya san sakon zuciyarka kai tsaye. Gaskiya kana mugun san yarinyar nan. Tabbas ina son Ma'u, kuma zan iya ce maka gaskiya yadda nake ji a raina game da Ma'u ban taba ji akan kowace mace. Har uwar gida? Salamatu. Wai ina kika je tun ɗazu? Na zo gidan ba nan. Shi kuma ce min ya damu dole wai sai mun je asibiti da ke. Kin ga da aka ce min ba nan, kin ji daɗin da na ji? Mama ce ta aike ni gidan na Habiba yar mai ganye, ta ce in je an sun magunguna saboda a fara dafa mu. A'a, ba baba ya karɓo wani magani a gurin wani mai maganin gargajiya ba? Kuma ta ƙara sa kika karɓo wani? To ni ma haka na gani. Ni a tunanina da asibiti kawai aka yi ta follow up, sai komai ya zo ya daidaita. Anti an ce fa maganin asibiti ana kashe kuɗi da yawa. To yaya za mu yi? Ni kaina na shiga tunani sosai ta yadda ya za a yi mu samu waɗannan kuɗaɗen. Wallahi Salamatu ɗazu har kuka na yi a ofis saboda tunanin mu ba mu da gata kenan idan abu ya same mu. Idan abu ya same mu babu wani mai tsaya mana. To anti bakin ce ciyaman zai rinka kai ni asibiti ba, sai na ga kamar matsalan ai ta ƙare ko? Wa ya gaya miki? Ai shi ma ciyaman ɗin ba duka matsalan ki na faɗa masa ba saboda na san asibitin gidansu zai kai ki. Sannan kuma idan wani ɗan gidansu ya zo ya ji za a zo a ƙara samun matsala. Shi yasa ban gaya masa ainihin abin da yake damun ki ba. Bayan na dawo gida kuma sai wani tunanin ya zo min. Gobe za mu haɗu da yayan madan. Zan karɓi kuɗina da yake hannunsa. To shine na ce ko za mu taɓa cikin kuɗin mu je asibiti. Anti kuɗin da kika jima kina tarawa za ki siya gida ki koma da su Ilham, shine kike so ki lalata shi? Lalatawa kuma? Akwai wani abu da ya fi min lafiyar ki Salamatu? Kin gani ba wannan ba, mu bar wannan magana. Kin yi waya da barista kuwa? Yana ta kira na bana ɗagawa. Me yasa kuma? So nake in cire shi a raina. Kin ga in na ci gaba da ɗaukan wayan shi ai ba zan manta da shi ba anti. Tunda kin Garwashi, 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 na ja numfashi na san Kaga Usman ka bari kawai gobe in na fito ma yi maganar. Na riga na zo gida yanzu. To shikenan na gode. A da mutanen gida. To Allah ya kai mu gobe. Na gode.
Shukura, ke kuma yana ganki a tsaitsaye kamar mai jiran sakon mutuwa lafiya? Kakkare na min wayo a bas. Ina so ka gaya min ina kuka je da ka ɗauki Zainab a motarka har ka dawo da ita ka ba mu mahaifiyarta kuɗi. Dama abin da kake aikatawa kenan? Au, wato saboda kwarewa a munafurci da kika yi bai tsaya kanki ba. Yanzu kin fara saka mutane, 'ya'yan mutane a unguwa suna bibiya su ɗauko miki abin da yake kai komo a waje musamman da ya shafe ni? Babu wani waskewa da za ka yi, halinka ya riga ya bayyana, ka rasa wacce za ka nema sai yarinya 'yar cikinka ka dinga ɗaukanta kana fita da ita, sannan da ita uwar ta matsiyaciya kuma mayya ba? Kinga, ya kamata ki san akwai abin da huruminki ne, akwai abin da ba huruminki ba. Haka zalika abin da yake huruminki ma a matsayin namijinki za ki iya faɗa min wasu fa baki isa ki faɗa min da mazan ɗauka ba. Saboda haka abin da nake so da ke Shukura shine ki gani wannan matar ba ki da wani alaka da ita. Kada ki ɗauki kowane irin abu ki ce za ki jefa mata saboda ita ba ta da laifi akan abin da yake kokarin jefa mata ba. Allah, har kana kokarin kare ta? Abin da zamu yi da kai kenan? To na zage ta na ce mata mayya wata mamayya. Kaga malam, babu fa inda zaka je sai ka gaya min ina ka ɗauke ta ka je da ita kuma me kuka yi? Shukura, me ke son ki ji? A duk abin da ya dace ki ji mutanen da kika aika suke wato ɗauko miki rahoto. Ai na ɗauka duk sun tattaro miki abin da yake da bukata sun faɗa miki. Me kuma ke son ki ji daga baki na? Shukura, kin san abin da zan faɗa miki. Zan shiga ciki in je in huta. Wannan tare da kika yi, kada ki ƙara yi. Kin san halina. An da ya girman banza. An ji kunya. Watan yarinyar nan tana so ta zame min mummunar kadara ko? Zan yi maganinta da ita da uwarta ta a cikin gidan nan kuwa. Abbas! Garwashi yana da zafi. Idan Allah ya sa kin ci karo da wannan bidiyon nawa to ki tsaya, waraka ce ta same ki daga Allah, domin waraka temple yarda Allah. To waraka temple we are 5 and 6 mu da ku matan aure tsaye muke gurin kawo kayan da za su inganta rayuwarku, kuma yanzu muna promo. A gefe na wannan bar na fara da miracle package ne da ya hada duka wani abu da kike bukata a jikinki na bangaren ni'ima, ƙarin daɗi, mallakan miji, daidaita tsakanin miji da mata. Ke ko da asiri aka yi miki, kishiya ta addabe ki ta hana ki sakewa, ki zo waraka temple za ki warke. Tanadan muku da magungunan sanyi, mun tanadan muku da magungunan da suke ɗinke mace su dawo da ita kamar budurwa ko da haihuwar ta 10. Matan da suke complain da yawan bushewa da saurin gajiya gurin mu'amala da rashin sha'awa, duk mun tanadan muku magunguna muna da su 100% natural. Ku taho waraka temple, kar a yi ba ku, yanzu muna promo ne. Duka kayan nan an sauke musu rabin kudaden su. Maganin 5,000 ya da 3,000, maganin 10,000 ya da 5,000, maganin 20,000 ya da 15,000. Idan kuka kalla za ku ga amarya package wanda ba na so ki kai ki duk irin dukiyar da kika sa mata baki gyara ta ba, domin anan aure yake fara samun matsala idan ango ya ji bai ji daidai ba. Ga mai jego package da kin haihu kin san kin rasa abubuwa da yawa a jikinki, ki zo mai jego package zai dinke ki ya mai da ke daidai tamkar baki haihu ba, tamkar yau aka aure ki. Akwai sweetness package, akwai infection set. Duka wayannan magungunan ingantattu ne, ba su da side effect. Alfarma annabi da alkur'ani, ku zo waraka temple ku samu waraka da yadda Allah. 'Ya'yan itatuwa na da matukar alfanu a jikin ɗan adam, don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida. Kwarai ko Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matukar burge ni, ba fa su jima da kawo mana thick and creamy ba, muna sha muna annishuwa kuma. Wannan gaskiya ne. Animomi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfarin Rufaida yogurt na fruit pieces, ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry, to kuma wannan coconut. Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyar peach ko kuma chocolate. Sabon kayan kamfanin Rufaida na fruit pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta
'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da fruit pieces na kamfanin Rufaida. Fruit pieces sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida. Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe mayar da kuzari ko a cikin hamada. To. Ka lafiya yan lele. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a yan lele. Na ku akuba. Ina kwanan ku? Ina Allah sarki ina gajiya. To Allah ya albarka. To ai sauri a to makarantar. Ita wannan yarinyar mai talla ba yar gurin maran Sala bace? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta ita gurin ka ce ko? A ta waje na ce Allah ya taimake ku. Malam Sale dan Allah dan Annabi me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam Ali take yi? Ina da dalilai da yawa. Kamar me? Ban ga dalili ba ni gwamnati ba ta taimake ni ba. Abin da isa kake faɗar wannan magana. Na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa ƴaƴayenmu wajen gina azuzuwa. Suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin ƴaƴanmu. Na'am. Suna ba da bencina wato wurin zama kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar. Garwashi yana da zafi. Wai dama ka dawo? Na dawo. Wai me yasa mudan baka fahimta idan ina fushi? Ina ganewa mana. Gashi kin da neman abinci kamar yadda kika fara yi kwanaki. Kuma ko na gane ya zan yi da ki. Kawai dai ban da an bane. Assalamu alaikum. Malam Ali. Ali mudan an samu gurin nan. To ya kai miliyan nawa kuma ɗakuna nawa ne? Kuma gurin ya yi kyau sosai gaskiya kuma su kansu masu ginin sun yi kokari gaskiya. Gurin zai yi ma daidai yadda kake so. To shikenan insha Allah zuwa gobe zan kira ka sai mu haɗu. Amma kuma Malam Ali dole za a rage min wani abu saboda ka san wajen marayu ake so a siyawa. Farashin nan sun ce ba wani zama da za a yi to amma ba a sani ba idan suka ga kuɗi a ƙasa za su iya canja shawara. To nagode. Wato dai mudan kana nan akan bakanka dole sai ka siyo ma'u gida. To me zai hana siya musu gida? Kin manta cewa akwai kuɗin su ne a hannuna. Kuma ko da ba kuɗin su a hannuna, ƴaƴan Kabiru ai zan iya siya musu gida. Balle kuma da kuɗin nasu. Kin ga kenan ya kamata a ce na siya musu wani abu wanda ko da bayan ba ranmu za su mora kamar gida. Hello Babu Lami ina wuni? Lafiya kalau mudan. Dama cewa ne in kira ka in ji dangane da maganar lauyoyi da kace za a ɗauka. Kada ki damu Babu Lami, na riga na ji na samu lauyoyi mun yi magana da su kuma har ma na biya su. Kuma mun ma ji can state CID din kuma yayi musu tambayoyi wanda hakan ya bani ƙwarin gwiwa insha Allah za a yi nasara ba. To shikenan mudan, nagode, Allah ya saka muka da alheri. Babu Lami ki daina kuka don Allah da Annabi. Kada ki damu, kada ki daga hankalinki insha Allah komai zai wuce. Sai da safe. Wai kai da me ka da ni a cikin gidan nan? Ka gama waya yanzu akan waccan tsohuwar mayya. Sannan yanzu kun ka zo kana waya da wannan. Idan nayi magana kuma sai ka ce min saboda me. To wai shi Kabirin nan tare aka haife ku ne? Ka fifita ƴan uwansa akan iyalinka. Me yasa? Ko ɗaya ke ce da kika kasa haƙuri ki ɗauke su a matsayin yan uwa.
babu wani yan uwa, ana cutata ana ce min yan uwa. Shikenan, ki ɗauke su ta yadda duk kika ga dama. Assalamu alaikum. Alaikum salam. An ta saura? San da zo. Na kwana. Ina gajiya. Ya aiki? Alhamdulillah. Sannu ya gida. Yawa. Bilkisu. Kar ki sake ki ce zaki min magana waccan mayyar matar. Saboda yanzu daidai nake da ke da ita. Za a je a dasa munafunci na haka kika iya da kai kamar kuli-kuli. Alaikum salam. Asma'u. An ta saura. Na ji labarin wannan. Ita ce Sa'ida, yarinyar da aka so ciyaman ya aura, bai aure ta ba. To kuma yanzu mahaifiyarsu ce ta kawo ta domin a cusa ma Kasim santa. To don haka nake so don Allah ki yi haƙuri, ki kai zuciyanki nesa, kuma ki yi taka tsantsan. Na fahimci ka an ta saura. Insha Allah zan kiyaye. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannan ki. To, sai ko zuwa an jima. To shi kenan ta saura. Sannan ki. Lafiya kana. Alhaji Karami, wallahi ka burge ni. Ka ga wata kiba da kake yi yanzu? Saboda ka dawo da cin abincinka irin na da. To aike ce kaka in kika tashi tura mutum abinci ko baya so sai ya ci sai ka ci wani karamin jariri karamin yaro. Alhaji Karami kenan. To ainihin har yanzu ma jinjirin ne a gurina. To guda nawa kake? Hajiya, lafiya? Yaya. Lafiya ne ko? Lafiya kalau. Ina kwana? Lafiyar. Tashi lafiya? Lafiya lafiya. So Hajjaju ni zan tafi ofis don kamar na makar wallahi. Kaga Kasim. Ya abin da na ce a yi wa Sa'ida an yi mata? An yi na yi wa CD manaja magana kuma na tabbatar insha Allah kafin in je ya gama komai. Ka tuna ka shedin da ne maka ko? Na tuna haji. Kaka. To shi kenan ka je. Sai na dawo. Wannan barin tafi muku da shi zan bar shi a mota. Ikon Allah. Hajiya. Hajiya. Yake so a yi miki. Ki haɗa mun amirti din nan da kika saba haɗa mun. To. An gama. Congratulations Salim, ka zama ɗaya daga cikin ma'aikatanmu. Alhamdulillah, Allah na gode ma, alhamdulillah. Na gode sa. Thank you so much. Allah ya zumunci. Masha Allah, you're welcome. You're welcome. Amma dai chairman tana so ta ganka. Okay to. Okay. Office ɗin executive chairman inda muka interview ɗin nan kwanaki. Okay. Can za ka je. To shi kenan. Kai na gode fa. Na gode. Thank you. Welcome. Thank you so much. Welcome. Alhamdulillah. Yes, come in. Sannan ke na yini? Lafiya kalau. Salim ko?
Salim. Have a seat. Okay. Ka shigo ka zauna. Okay, dai barka dai. Na wani? Lafiya kalam. Congratulations once again. Thank you, madam. Na samu labari kai dan Kano ne. Haka ne, ni dan Kano ne. Amma ina kake zama? To akwai can ƙasa wani guri marabayanya. To a nan na samu na kama hotel daga can na taho nan. Hacce maraba? Lalle ka sha wahala kafin ka zo nan. To ranke da ya za a yi sai da haka wata ran sai labari insha Allah. Amma kana nufin daga can zaka jinga zuwa office? A ranke da daman abin da nake planning shine idan komai ya kankama insha Allah zan je Kano in shiryo sai in zo in samu wani gida in kama saboda ba zan iya cigaba da affording kudin hotel din ba. In dai babu damuwa, ina da boys quarters a gidana kuma is vacant babu kowa a ciki. A nan area 1 ne. Idan za ka iya zama sai in baka. Ranke daga sai kike? To aiko godiya nake ranke da area 1 fa babbar area ce ba unguwa ce Abuja. Ai ba yadda za in rejectin wannan wato alkhairi, na gode sosai. That's okay. Yanzu sa a kai ka office ɗinka idan an tashi za ka jira ni sai mu koma gidan tare in nuna maka wurin ko? Let's see if you'll be comfortable. Sauran ke Yes. Zai fito yanzu sai ka kai shi ofis ɗinsa. Yawa. Thank you. Yanzu za ka iya tafiya. To shi kenan ke na gode fa sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Thank you. Na gode. Garwashi yana da zafi. Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka katotuwar sarka a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarka ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarkan ba zinarin gaske bace ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Bar Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na 7 nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa kafa da kafa. Fanu a jikin ɗan adam, don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida. Kwarai ko Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni, ba fa su jima da kawo mana thick and creamy ba, muna sha muna annishuwa kuma. Wannan gaskiya ne. Ai ni ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt
na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry. To kuma wannan coconut. Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyar peach ko kuma chocolate. Sabon kayan kamfanin Rufaida na fruit pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da fruit pieces na kamfanin Rufaida. Fruit pieces sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida. Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi wurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin. Jume, hai tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko? Hai tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Hai tashar ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen maganin mai suna low sperm booster. A cikin sati biyu yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C. Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. SY Clothing Trading Company muna koyar da ɗinkuna domin dogaro da kai kamar haka. English Ways na maza da na mata, sweater, baby shirt, turban, bandana, abaya da dukkanin nau'ikan ɗinkunan materials kala-kala. Sannan muna karɓar ɗinkuna na kowane irin kaya. Za mu kuma ɗinka maka akan lokaci cikin farashi mai sauƙi. Ina makarantu muna yin jersey, graduation jacket, muffler, tracksuit, pickup duka a kamfanin SY Clothing Multipurpose. Ina masu son kawatar da gidajensu ko kuma ofishocinsu muna yin interior decoration ga masu siyan ɗaiɗai ko sari ko suka oda muna nan a Gwammaja layin gidan Dan Buzu. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan waɗannan nambobi kamar haka: 08065993906 ko kuma 09070355555 ko kuma 09039905021. SY Clothing Multipurpose. Garwashi yana da zafi. Babu wanda
wanda ya isa ya hana ni shan taba a cikin gidan nan. Saboda a cikin gidanmu ma na sha taba babu wanda ya hana ni. Ballantana a cikin gidan nan da nake da yanci gidan mijina. Wallahi babu wanda ya isa ya hana ni shan taba. Ehe. Amma baki ga abin da babanmu ba take yi? Baki ga abin da babanmu ba? Babanmu a ranta ya mugun ɓaci akan irin wannan abin. Ko ba haka ba? Ya kamata ai nima a duba kin gane a duba halin da nake ciki tun da babanmu ta shiga ɗaki ba bata fito ba. Kuma an gaya min ma kuka take ta yi. Ko so kike Allah ya mala'ikun Allah su tsine mu in zo in balbalce in dan barbade a hanya in bunan in bulunguna in biyan kin tawo ka a titi. Wannan kai ta shafa ba ni ta shafa ba. Kai da ita abin ya shafa tunda ni ban hana kowa ya fito tsakar gida ba ni na ce ta zauna a cikin ɗaki ba. Ehe, kuma da kake magana wannan ba abin da ya shafe ni da shi wallahi duk abin da zai faru sai dai faru. Shan taba ne dai babu mai hana ni sha a cikin gidan mijina. Ko kan titi kuke so ku fita in je ina tallan kaina ina zuke-zuke? To shi kenan tun da haka kika fara tun da kika fara ga fili ga mai doki. Shi kenan. Kamar ya shi kenan. Shi kenan ki ai da wani ba ganda ku ba wallahi ba matsala. To amma baby me kake nufi da shi kenan kuma dan Allah? Assalamu alaikum. Baban mai na kwana. Allah ki haƙuri in Allah ya ba za mu ƙara shan taba a gidan nan ba. Ki haƙuri ba za mu ƙara cakewa a gidan nan ba za mu tafi jangul kawai. Kai babanmu ko baki da lafiya ne? Kai a to gaskiya bari in yi sauri in je kemis in nemo miki magani ki sha saboda babanmu in har kika buɗa kika wuce ni ban san ina zan kama ba. Ai ke kaɗai kika rage min. A to bari gaskiya na san yadda zan yi bari in dai ni na san me zan yi. Yalla bai dan Allah ya kyale mu haka mun tubo wallahi yalla bai mun tubo wallahi yalla bai. To ku saurara ku kwantar da hankalinku in har kun sauƙaƙa ma kanku yanda abin ya kasance walillahi alhamdu shikenan. Idan kuma kun gwammace a tirsasa ku ta kowane irin hali sai kun faɗa gaskiya fine. Yalla bai wallahi mun da ku dan Allah yalla bai ya kyale mu haka mun da ku wallahi yalla bai ya kyale mu haka yalla bai. To waye ya kashe shi? A sha shigo. Barka dai. Za mu shiga da mota ne? Wane irin magana ne mu shiga mota? Mu shiga mota mu yi mai a ciki? A wai so da magana ne ko? A mu yi a nan. Kin ga shi abu ne. Na kamfanin ne? Kware kuwa. Ka tabbatar na kamfanin? Kware original ne ana dafawa ne aka fara ba shi tukunna. So da alƙawari ne aka yi. Kawai daga an zuba shi kenan. Kware an gama sai tashin zancen. Na gode. Ka tura min akan nan banka. Dan sa maka 200,000 yayi ba? To na gode. Na gode. Yawa. Bincike ya tabbatar mana da kun haɗa su Zubaida ne da Akalam don ku kwace maƙudan dalolinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya haka ne, amma wallahi ba mu muka kashe shi da hannunmu ba, sawa muka yi aka kashe shi. Wace irin bindiga ce kuka yi amfani da ita wurin kashe shi? Wallahi yalla bai kamar yadda ya gaya ma mu ne muka sa a kashe shi kuma wanda ya kisan professional ne. Abin da ya sa kuma ba a ji ƙara ba ya sa wani abu a bakin bindiga shine ya harbe shi
amma dan Allah dan annabi Allah bai kar a kashe mu. Idan ba kwa son a kashe ku, ku gaya mana a ina ne za mu samu mazge, sannan sai mu san menene next abin da za mu yi a kai. Allah ya haƙuri, za mu faɗa ya labai. Allah za mu faɗa. Halo? Ok, kun zo Hajiya? To gani nan zuwa. Gani nan zuwa, yauwa. Bilkisu baki kika yi ne? Harkata ni ba na son shishigi. Sannan Hajiya ina wuni? Lafiya galau. Kamar yadda muka fara magana da ke a waya. Aiki zaki mana kuma zan baki naira miliyan 5. 5 miliyan Hajiya? Faɗa min aikin da zan miki. Wannan abin da na baki shi zaki zuba a ciman Asama'u. Ko na ci ko na sha. Guba ce? Guba kuma? Ba guba ba ce. Kin ga mun yi kama da masu kisan kai ne? Kawai wani sinadari ne da zai kashe mata lakan jiki ta daina yin motsi kwata-kwata. Amma dai ba zai kashe ta kai tsaye ba. Sai dai idan kwananta ya ƙare. Kawai dai za ta daina yin motsi ne kwata-kwata. Hajiya, to ma idan guba ce, ai ni zan iya saka mata saboda na tsane ta. Na ce miki ba guba ba ce. Matukar kin zuba wannan abin da na baki, ki sa a ranki kin rabu da ita har abada. Sai dai ki ganta a keken guragu. Kina ji ko? Ki mana abin da muka saki. Ko kuma za mu cika miki alƙawarin ki insha Allah. Hajiya ai zubawa ya zama wajibi a gare ni, ya zama wajibi ma na zuba. Na gode. Ki ba account number ki. Dan sa miki miliyan 5 yanzu. Idan kuma kika gama aikin ki daidai, zan ƙara miki miliyan 5. Kin ga 10 mil kenan na aikin da kika yi gaba ɗaya na services ɗinki. Na gode Hajiya. Na ji daɗin wannan aikin kuma duk abin da kuka ce in yi zan yi. Mu ne da godiya. Faɗa min account ɗin naki. To Hajiya 002. Hajiya, indomin ɗin ta sauka. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, Hajiya. Subhanallahi, subhanallahi. Alhaji karami. Baba ta ba lafiya na kanki haka? Wallahi Hajiya ce ta faɗi. Kaga kuma naga ta shiga wani hali. Hajiya? Eh. Subhanallahi. Muje.
ashe ma kina ganin kina na ke ga dauka? Wallahi ciyaman ban gani. Jima na bana bukatar wani bayanin kidan Allah. Good morning, Kasim. Oh, good morning. Wallahi mama sai mun ɗauki mummunan mataki akan mada. Gaba ɗaya fa ya ruɗe. Soyayyar mama uka mata da wata sabuwa a cikin zuciyarsa. Kawai daga ta taimake shi, wai yanzu an kai wani mataki da mudan baya jin kunya yake iya yin waya da mawa a gabana? Yawwa sannu ya aiki. Amin. Ai matakin da zamu dauka ba ma iya akan mudan bane ba, sai mun dauki mataki akan wannan matsiyaciyar uwar ta baba sabuwa. Saboda gaba ɗaya ta rikice, da abin da nake mata ma gaba ɗaya yanzu ba ta ganin sa. Kawai saboda a tunaninta a yanzu ma'u tana da kuɗi. Sannan a ƙara bawa malam sunan baba sabuwa. Kuma wannan aikin da ya na raba ma'u da mudan a sabunta shi. Dama Zubairu kin ci ba matsala, mun riga mun gama da ita ko? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garwashi wuta ne, a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina bacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure, ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi una ina rasa ya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taba ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fadani ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani rudani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana ga iyayena,